mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ina da wata tambaya, na ce wani suna ne aka fi kiran Jesus, wato lokacin da yake raye sunansa da aka fi kiransa? Ana kiransa da ɗan mutum. Haka ɗan mutum kwarai, to amma kuma ga wani ƙarin bayani da nake so. Wato wannan suna na ɗan mutum a addinin Yahudawa ya shafi wato Allahntaka. To ai ni ma ka san ɗan mutum ne. To amma kai tunani. Na ce da ka manta da wani littattafan Yahudawa, abinda nake so ka nuna min guri guda ɗaya wanda shi ya faɗa da bakinsa a cikin littafin Bible shi ne kawai. To yanzu don na kira kai na ɗan mutum, shikenan na kira kai na Allah kenan. Dan wa kai ɗan mutum ne ko a? Na ce kai ɗan mutum mace da namiji ne ko a'a? Ɗan mutum ne. To hakan ya mai da kai Allah. To da sai mu ce kai batanci kai ma a jefe ka. To amma lokacin da Jesus ke gaban manyan masu shari'a nan wato malamai, a da ya fara ce musu shi ɗan mutum ne, suka ce hakan yayi batanci. To kaga hakan ya nuna sun san wani abu na muhimmanci a wannan kalma na ɗan mutum. To ai ko a can ma ɗan mutum kalmansa yana ɗaukan abubuwa da dama. To amma kaga ai dan wa kana cin turanci, na ce kalma ɗaya da ya fito daga bakinsa wanda shi ya faɗa da kansa ya ce shi Allah ne. To kai in ka kawo kalman sai ka ce kuma wani ne daban ya faɗa. To ko baka gane ba ne, na ce maka wanda Jesus Christ shi da kansa wato shi ne ya faɗi, ya ce shi ɗan Allah ne, yanzu ka ce ya ce shi ɗan mutum ne. To ai kai ma ka ce kai ɗan mutum ne, to yanzu kai ma ka zama Allah kenan. To ba damuwa, na gane, bari mu je wato tsohon alkawari. Ka san Allah ya kira kansa shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wato a farkon littafin Isaiah an yi wahayin ne wato a yaren Girka, to kuma kaga bayanin Jesus. A nan gurin ya yi bayani wato yana cewa da bakinsa ni ne Alfa kuma ni ne Omega. A inda Allah ya faɗi, a wanda shine ya kasance a hakan. A ranka daɗe ka duba haka ruwan yake. To ka gane Alfa and Omega yana nufin wato shine na fari shine na ƙarshe. To amma kai ma ka san mafarinsa. Yanzu ka yadda shine na fari, kuma ka san cewa haifansa aka yi, ka san ba shine mafarin duniya ba. To abin da yake nufi a gurin akan wahayin da ya zo da shi. To ai ko a lokacin Annabi Musa, kan da Annabi Musa ya zo da shi ake cewa wato Alfa and Omega. To haka a lokacin Jesus tsira da aminci, dokan da ya zo da shi shine Alfa and Omega. Haka a lokacin Annabi Muhammadu tsira da aminci, dokan da ya zo da shi shine Alfa and Omega a lokacin. Saboda dukansu 'yan aikan Allah ne, kuma haka ba wai yana nufin, to kaga bayaninsa ba yana nufin shine na farko na ƙarshe ba. Kai ma ka san haifansa aka yi, ya za a ce shine na fari. To ai ko wanda yake da ɗan ƙaramin ilimi wato na littafin Bible, in ka gaya masa zai ce a'a ba shine a fari. Akwai mutane da dama kafin shi, sannan kuma ka san ba na fari bane. Amma in ana magana akan dokokin Allah, saboda shine wato ɗan aikan Allah, duk abin da zai faɗa wato abin da ya shafi dokan lokacin shine Alfa and Omega na yadda. Lokacin Annabi Musa shine Alfa and Omega. Haka lokacin Annabi Muhammadu tsira da aminci shine Alfa and Omega. Yana nufin shi ya zo da dokan kuma shine kololo a kanta. To maranka daɗe, ina son tambaye ka, shin ka da cewa maganganun annabawa da kuma halayensu masu kyau ne? Bai kamata a ce annabi yana faɗin magana kuma halayensu marasa kyau ba. To kaga ashe tilas ne dole maganganun da wato wani annabi yake faɗa ya zama da cewa halayensa da yake yi su ma masu kyau ne. To kaga da wannan hujjar nake ce maka, lokacin da Thomas ya zo wato ya samu Jesus yake ce masa shugabana kuma ubangijina, to kaga da Jesus shi ba Allah bane, kuma dai na san ka san ba zai so ya sa mutane a bata ba, kuma ka sani sarai a lokacin Jesus ya san mutane suna sauraron su. A kaɗan bari ne ɗan ƙarasa, to kaga a lokacin da Jesus ya Thomas kar ka dinga kira na wato Allah, me yasa kake haka? To kaga Jesus da zai san cewa mutane tunda suna gani za su dinga yin hakan. To amma kaga a lokacin Jesus bai hana Thomas cewa my Lord my God ba. To ko da ka ce shi annabi ne, to da zai ce a lokacin Thomas kar ka kira ni haka, ni ba Allah bane, ka daina faɗan haka. To amma ya faɗi lokacin da na ce ma wani ya zo yana ce masa good master. To nan ma wani bayani ne daban. To kuma kaga wannan da kake bayani shine ne ta maka bayani, na ce kaman kai da ni da nace ce wayyo Allah na karfe kaza yayi, to ba za ka tambaye ni ka ce me yasa na faɗa haka. To yanzu kana nufin Jesus bai kai ka ilimi ba kenan koya? To ba za a faɗi haka gaban Jesus ya bari ba tsira da amin. Amma faɗin wancan ya san Allah sa mai kinufi shi sa ya bar shi. Shi ya fahimci yanayin wancan, amma kuma kai yanzu baka fahimta. Amma wancan da ya zo kai tsaye ya ce good master, kaga ya ce masa me yasa kake kira na God. To kuma maganganu annabawa kaga baya cin karo da juna. Kuma ya faɗa musu a fili a bayani a Gospel of Matthew sura na 19 aya na 16 zuwa na 17, ya ce me yasa kuke kira na God, ba wani God sai Allah da yake sama shi kaɗai. To amma faɗin Thomas da ya ce oh my God, wannan ya san cewa alaman motsin rai ne, yana nufin Allah da ke sama ba Jesus ba. Kuma hakan ya fito muku fili a bayane, to me yasa ya zo ya hana wancan faɗin masa hakan? Ai da ya ce masa ni Allah ne. To kana ganin maganan Jesus yana cin karo da juna, ya ce ma wannan shi Allah ne, ya ce ma wannan ba Allah bane. Kai ka ce Allah ne, ni kuma na ce maka annabi ne, ina son shi. To kaga an ka faɗi bagan magana a kansa, raina zai ɓaci. To ni ban yadda Jesus tsira da aminci zai ce ma wani shi Allah bane, ya ce ma kuma wani shi ba Allah ba. Kana neman rage matsayi ma Jesus tsira da aminci, kuma kwarai raina zai iya ɓaci a hakan. Saboda ina son Jesus Christ tsira da aminci, kuma ina bin sa fiye da yadda kai kake bi. Shin ka san hakan? To in Kiristanci yana nufin wato mutumin da ya bi dokokin da Jesus Christ tsira da aminci ya zo da shi.
To da mu musulmai mun fi kiristoci zama kirista a biyan da muke a tuni ma a sani na san kuna son sa kuma ka san an faɗi a Bible a Book of Ephesians sura na 5 a sura na 18 kar ku yadda ku shawo da giya haka ne haka a littafin Proverbs sura na 20 aya na 1 aka ce giya cutarwa kuma Jesus Christ ya faɗa a Gospel of Matthew wato sura na 5 a kuma aya na 7 zuwa na 18 duk wanda ya saba ko ya karya wato aya 1 ba zai taba shiga aljanna ba haka ne haka to gashi kuna sha mu kuma ba ma sha muna biyayya mu Jesus fiye da yadda kuke yi haba dan uwa shin kana cin alade kana ci to amma kuma ka san an faɗi a Book of Leviticus sura na 11 aya na 7 zuwa na 8 haka a littafin Deuteronomy sura na 14 aya na 8 haka a littafin Isaiah sura na 65 aya na 2 zuwa na 5 kar ku ci alade to musulmai ba ma ci ko kuna ci to kaga kenan in kiristanci yana nufin mutumin da yake bin wato koyarwan Annabi Isa tsira da amin to kaga mu musulmai mun fi kiristoci zama kirista dan uwa shin an maka kaciya a'a to amma kaga Jesus Christ a littafin Luke an masa kaciya a rana na 8 to kai komai ka ce a to kaga ana fi ka bin Jesus kenan shi yasa na ce ma in kiristanci shine wato mutumin da ya fi bin Jesus to kaga mu musulmai mun fi kiristoci wato zama kirista domin sauraron wannan amsa na ƙarshe ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri jakadan alheri YouTube TV tushen haskaka rayuwa